ka huta rarara. Mu dai muna cikin tafiyar ka ogan mu ba mu ja baya. Mun gaida adalin sarki Dauda ka huta rarara. Mu dai muna cikin tafiyar ka ogan mu ba mu ja baya. da sunan ka kadiri mahalicci mai taimako akan kowa. Zan wake mai gida rarara Dauda ka huta san kowa. Ya rabbana idan na yi waka sanya ta je gurin rara. Aljanna mai rabo kan samu ba a siya da kunera. Dauda ka huta rarara. Mun gaida adalin sarki Mu dai muna cikin tafiyar ka ogan mu ba mu ja baya. karfan batura shege da shi ko ga buga akwai kara. Ya rabbana idan na je shopping sa a ganni garara. Ni dai ko ban kiɗan mai dina in wake mai gida rara. Yarje na agaji ka daɗe ni in yi baitukan da ba gyara. Dauda ka huta rarara. Mun gaida adalin sarki Mu dai muna cikin tafiyar ka ogan mu ba mu ja baya. ni so nike a wannan harkar in wake mai gida rara. Na sa kafa ta dama a harkar koda da masu yin kara. Sai tan kiɗa Sadiq Eskali in wake mai gida rara. Umar Sufiya ce in miko gaisuwa gurin rara. Dauda ka huta rarara. Mun gaida adalin sarki Mu dai muna cikin tafiyar ka ogan mu ba mu ja baya. wai zani je gurin waka ta sai wasu ke ta mun kara. Ni na yi zaton ba za ni iya ba sai gashi na shigo tsara. Ba za ni manta ke ba Aisha Humaira ta mai gida rara. Ai rabbana yake ma komai in kayi ayi ma gyara. Dauda ka huta rarara. Mun gaida adalin sarki Mu dai muna cikin tafiyar ka ogan mu ba mu ja baya. waiwaye adan tafiya ne Dauda ka hutu rarara. Haske magani na duhu ne Dauda ka hutu rarara. Kai ku bani tambarin mai goma ya mika gaisuwar sarki. Ni mai tala nike maka wakar Dauda ka hutu rarara. Dauda ka huta rarara. Mun gaida adalin sarki Mu dai muna cikin tafiyar ka ogan mu ba mu ja baya. mun gaida adalin sarki Mu dai muna cikin tafiyar ka ogan mu ba mu ja baya. Dauda ka hutu rarara. Dauda ka huta rarara. Mu dai muna cikin tafiyar ka Dauda ka hutu rarara. Ni ne mutalashin kafi game neman ƙarin bayani 070 49 34 15 47.